Wiseman Dako. Arzika one ton beat. Kumallon ku ne kishi, kumallon ku ne mata, kumallon ku ne kuma ba ku san kishiya mata. Kumallon mu ne kishi, kumallon mu ne mata, kumallon mu ne kuma ba mu san kishiya mata. Kishi kumallon ku mata ba ku san kishiya. Kishi kumallon mu ne. Duk mace ba ta san kishiya ko da akwai dukiya. Kuma ba